Fatima Zahra. Ka so mai san ka da daɗi in ka yi dace da masoyi. Wata rana ina tafiya ta na toshi zuwa makaranta a daidai kusa da sallanta daga yarinya mai tsafta dan take na je gabata na yi sallama a gare ta na ce yaya sunanta ta ce suna na Binta na zo daga can tambata zuwa gidan yayata domin an haifo ta sai na ce ta ballan bata ni zan wuce makaranta ina dawo za na kira ta domin na jiyo muryarta nan taka tara zan hanta. Wayo Fatima sanki na kamo ki zo mu zauna kar kowa ya ji mu ni din dai na ki ne wannan hakun ne ni da ke mun jo ne masoya ke ce zaɓi raina sannan mai radina ke kaɗai nake so masoya a raina akan so na ki ne zuciya na baki ni ne zan aure ki in kawo sadaki ki. Fatima Fatima mai babban suna Fatima ke ce ni rewa na zama ke soyayya ce ni da ke mun dace kowa haka ya ce. Fatima sarauniya ke ake kwatance wajen tarbiyya ƙawayenki suna kamance. Fatima sarauniya sannan kuma gimbiya kin zarta mata Fatima gimbiya bawai. Fatima ke ce Zahra sannan baki da Zahra a cikin mata kin zarra Fatima ni na lura